من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله، يا مصيام زن الله da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, ina muku marhabin da lale da ƙara saduwa a wannan darasi namu na tafsiri. Yau za mu tashi aya ta 136 suratul nisa'i, fadin Allah subhanahu wata'ala, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. wannan ayar kamar yadda za mu gani sababin saukarta kamar yadda aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas yake cewa anna hadhihi al-aya nazalat fi sha'ni jam'un min kibari shakhsiyat ahli al-kitab. wannan ayar ta sauka ne a sha'anin wasu tari daga manya-manyan malaman ahlul kitabi misal Abdullahi bin Salam da Asad bin Ka'ab da akhihi Usayd bin Ka'ab wa nafarun akhar min haula da wasu daga cikin wayannan. wasababu huwa sababin saukar shine annahum qadimu منذ البداية على الرسول الأعظم على الرسول صلى الله عليه وآله. farkon saƙon sun zo wajen manzo wa kalula suka ce wa annabi innahum qad amanu bi, sun yi imani da annabi wa bi kitabihi samawi da kuma littafin shi na sama, wa bi Musa wa taurat wal uzair da annabi Musa da at-taura da uzairu, walam yu'minu bi baqiyati al-anbiya, amma ba su imani da sauran annabawan ba. fa nazalat hadhihi al-aya wa a'lamatuhum darurat al-iman bi jami' al-anbiya. sai wannan ayat ta sauka tana sanar da su cewa dole ne kai imani da dukkan annabawa wal kutubus samawiyya da littattafan sammai. wannan ne yasa addinin musulunci yake da gamayya, shi musulmi ya yi imani da dukkan annabawa, kuma musulmi ya kasance yana da faɗin kirji saboda saƙon shi na Allah subhanahu wataala ne. wannan ne yasa baya kyaman duk wani wanda ke da alaka da addini, sai dai dama musulmi ya san cewa sakon shi yafi kowanne, shine cikamakin sakonni. don haka an samu wancan san gefen da wancan an samu wani yana bin addini da sunan Allah amma bisa kuskure, to sai mishi uzuri ya dinga ganin cewa hanyar da zai iya yi in zai iya jawo shi zuwa ga na daidai din, amma bai da kyama, bai da kiyayya, bai da gilli a kansa, saboda musulunci ya ginu akan imani da dukkan littattafai da dukkan annabawan da Allah subhanahu wataala ya aiko. so wannan kenan tafsirin wannan ayan yake cewa ya tabayyana min sababin nuzul, yana bayyana daga sababin saukan wannan ayan annal kalama fil aya muwajjahun ila jam'un min al-mu'minin ahli al-kitab. magana a cikin wannan ayan ana fuskantar da shi zuwa ga wasu mu'minai na ahlul kitabi allazina qabilu al-islam, wanda suka karbi musulunci, walakinnahum li'tabiyatin khassa, sai dai saboda ta'assubanci ke babbe abaw sun ki an yu'minu bima jaa qabla al-islam, da abin da yazo kafin musulunci min anbiya'i wa kutubi samawiyya, da annabawa da littattafan da suka zo daga Allah daga sama, غير الدين الذي كانوا عليه ان بند الدين اللي suka kasance akai. فجاءت الآية توصيهم، آية تزو تنا musu wasiya bi darurati al-iman wal iqrar, kan cewa dole ne su imani su tabbaci su yi ikrari wal i'tiraf, su amince bi jami'il anbiya wal mursalin, da dukkan annabawa da manzanni, wal kutubus samawiyya da littattafan sammai da Allah ya saukar, li annaha ula'i jami'an, saboda wayannan gaba ɗayan su yusiruna nahwa hadafin wahid,
suna tafiya ne zuwa ga hadafi daya wa hum mab'usuna min mabda'in wahid an aiko su ne daga mabulla guda daya daga wajen Allah ilman bi anna li kulli wahidin minhum martabatun khassa bi duk da cewa wayannan annabawan da Allah ya aiko kowannen su yana da mataki da matsayi da daraja da martaba wacce take bance shi fa kulli wahidin minhum za'a li yukammil ma ata bihi an-nabiy aw ar-rasul alladhi sabaqahu kowanne ɗaya daga cikin su ya zo ne don ya kammala sakon annabi ko manzon da ya gabace shi min shari'ati wa din daga shari'ar sa da addinin sa saboda haka wannan ne imamu kuma yana ce idan da annabawa tun daga na farkon su har na ƙarshe za su haɗu a waje guda ba za a samu saɓani ba saboda dukkaninsu suna cewa huwa ba wanda yake cewa ana shi kuma huwa wahidu huwa Allah wahidu amma in kowa ya ce da kowa zai ce ana ɗaya daga cikin sirrin saɓani tsakanin mabiya addinai yawanci ba Allah ake nufi da addinin ba idan da Allah ake nufi da addinin to addinin Allah ɗaya ne shi kuma Allah ɗaya ne don haka duk inda aka je aka dawo akan saɓani za a isa a haɗe a wajen mabda'i ɗaya amma mafi yawa mutane sukan sa Allah ne da sharaɗin kansu sai su yi amfani da addinin Allah amma ba Allah suke son su isar da saƙonsa ba kansu suke son su isar don haka ka gaina kumfan baki a in dai dan wani ya saba maka a addini ne da gaske to ai Allah subhanahu wataala yace lasta alaihim bi musaytir ko da kai annabi fa zakkir inna ma anta muzakkir kawai wa'azi zaka inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura ba ruwanka wama ala ar-rasul illa al-balagul mubin hatta annaba yace yadda sako ne to me na fada ba saboda Allah yake ba ƙarya yake kansa ya sa yana faɗa ne saboda adadin shi ilan akwai wata mahanga ta duniya gwargwadon yawan mutanen da yake da shi gwargwadon yadda zai samu duniya don haka ba Allah ake nufi da wannan shi yasa ake rikici amma in Allah ne addinin Allah ɗaya ne kuma dukkanin annabawa da dukkan sakonnin zaka samu wani na kammala wani idan dai hadisi da malamai kusan mashahuri sun inganta hadisin cewa ikhtilafu ummati rahama sabanin al'umma ta rahama ne kuma na faɗa idan hanyar da yake ta shiga aljanna wannan ya biyo ta hannun ta bypass wannan ya bi shortcut wannan ya bi ta can wannan to me na faɗa za a haɗe a ina a dole sai dai ya biyo hanyar da ka biyo anya ko aljanna kake ni ko wani abu daban wannan ne matsalar mu shine anan gurin yake cewa duka annabawa sun zo su kammala juna ne walidhalika don haka ne fala ma'ana li qabul al-ba'd wa inkar al-ba'd al-akhar babu ma'ana mutun ya karbi wasu sashe na annabawa wasu ba'ali yayi inkarin wasu sashe min haula al-anbiya'i wa rusul daga wayannan annabawan da manzanni fal haqiqatul wahida haqiqa da wacce take guda daya la yumkin at-tafriq bayna ajza'iha wannan hakika ce guda ɗaya don haka ba za ka iya jazzaza ba ka kakkasa ta kararraba wannan hakikar guda ɗaya wa annal asabiyat laysa bi imkani hal wuquf amama al haqa'iq kuma ta'assuwanci ba zai iya kange isa zuwa ga abin da yake shine hakika ba shine gaskiya ba lidhalika taqulu al ayatul karima dan haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu ya ku innan da kuka yi imani aminu billahi wa rasulihi ku yi imani da Allah da manzo ana cewa ku da kuka imani nan to ku yi imani wato imanin ku yanzu akwai tawaya ciki wal kitabil ladzi nazzala ala rasulih da wannan littafin da ya sauka kan manzon lalle ku yi imani da shi wal kitabil ladzi anzala min qablu da littafin da Allah ta'ala ne ya saukar da shi kafin manzon shi ma duk ku yi imani da wannan Allah ta'ala yana son ku yi imani da wa'ansu amma a matakin aiki da saƙon manzo za ku yi amfani wa ba'dun nazar an sababin nuzulil mazkur ba'dun nazar an sababin zikr
wato ba'd ne ba wani bangare na tsokaci daga sababin saukar wannan ayan fa innama lada tafsiruna to tayi ba'd yake nufi da ainun da dalo bayan tsokaci akan sababin saukar wannan aya din fa innana lada tafsiruna li hadhihi al-aya lokacin da muke tafsirin wannan aya nahtamilu muna samun wata ihtimali na wani fassarar daban an yakuna al-khitab muwajjihan fiha li amatil mu'minin cewa bai takaita ba dama can malaman usulu sun yi ijma'i akan cewa al-mawrid la yukhassisu al-warid don an ce maka sababin sauka akan kaza to ba yana nufin shi kenan ayar qur'ani ba za a dabbaka shi a wani abun ba a'a inda haka ne da alqur'ani gaba daya koma tarihi kenan saboda kowane abu ai da sababin saukarsa mu bai shafe mu ba kenan saboda haka anan gurin yake cewa akwai wani ihtimali wani dan fahimta na cewa an yakuna al-khitab wannan maganar da cewa ya ayyuhal ladzina amanu aminu ku da kuka yi imani ku ƙara imani wannan zancen muwajjahan lifiha li'amatul mu'minin an kirayi dukkan mu'minai ne ulaika allazina i'tanaqu al-islam wa'annan da suka imani suka karbi musulunci illa annahum lam yataghalghal ba'du fi a'maq qulubihim sai dai musuluncin bai riga ya ratsa zuciyarsu ba wali hadha sababu dan wannan sababin ne yutlabu minhum ake nema a wajen su an yakunu mu'minina min a'maqihim su zama mu'minai a cikin zuciyarsu wato imanin su yi kokari ya isa can cikin zuciyarsu kama yujad ihtimalun akhar kama yadda akwai wata fassarar kuma wa huwa anna al-kalama fi hadhihi al-aya cewa wannan maganar a wannan aya din muwajjahun lijami'il mu'minina allazina amanu bi suratin ijmaliyya billahi wal anbiya cewa ana magana ne da duk wa'anda suka imani duk mu'minai wa'anda suka imani da Allah da annabawan Allah amma a dunkule ba su fada da wannan imanin nasu ba ila annahum ma zalu lam yata'arrafu ala juz'iyat sai dai basu bushe ba basu san wasu juz'iyat wato tafsiri da bayani da tafasil na aqidar musulunci ba mutum ya kokari ya zama ya fadada wannan kuma zai faru ne ta hanyar zuwa makaranta da sauraron malamai akan bincike na aqida cewa ta musulunta din kai imani da Allah to amma akwai abubuwan da saninsu zai ƙara maka imani din zai ƙara sawa imanin ya ratsa ka wa min hadha muntalaq to a wannan mabullan ne yubayyinu qur'ani ke bayanin annal mu'minina alhaqiqiyyin mu'minina haqiqa yajibu an ya'taqidu bi jami'il anbiya dole ne su imani da dukkan annabawa wal kutubus samawiyyati as-sabiqah da littattafan sama waɗanda suka gabata wa mala'ikatullah da mala'ikun Allah li'anna adamal imani bil mazkurin domin rashin imani da waɗannan da aka ambata yu'ti mafhumu inkari hikmatillah yana bada wani abun fahimta na cewa baka yadda ma da Allah yana da hikima bakin fa hal yumkin an yatruka Allahu al-hakimul milalal sadiqa shin Allah ne hikima zai bar al'ummun da suka gabata ne biduni qa'id aw za'im ba tare da suna da jagora jagaba ba yurshiduhum fi hayatihim wanda zai shirye da su a rayuwarsu ba kaga ba zai yi ba don haka ya kamata kai imani da waɗannan annabawan ko da baka san tafasil akan su ba cewa Allah subhanahu wataala bai taba barin al'ummar bayan ƙasa haka kara zube ba وهل أن الملائكة المعنيين بالآية شن ملائكو دا أكي مغانا أكنسو أولا آية هم ملائكة الوحي فقط شن سنكون شو ملائكو وحي دا أكتي كي إيماني دا الله دا منزلنسا دا لتتفلس دا ملائكنسا الذين يعد الإيمان بهم جزءا لا يتجزأ من الإيمان الضروري بالأنبياء والكتب السماوية wanda ake daukan imani da su wani yanki ne da baya rabuwa daga imani
na tilashi da annabawa da littattafan sama aw annahum jami'ul mala'ika ko ko a dukkan mala'iku ne ake nufi fa kama anna ba'dul mala'ika kamar yadda wasu sashe na mala'iku mukallafuna bi amri alwahyi wat tashri' Allah subhanahu wata'ala ya kallafa musu al'amarin wahayi da kawo shari'a yaltazimu jam'un akhar to wasu jam'i wasu adadi na mala'iku kuma suna lizumta ne bi tadbiri wa iradati alamil kauni ko idarati alamil kauni ma'anan nan a gyara karatu rubutun wa idarati alamil kauni wal khaliqa wato suna ainihin lizumtar gudanarwa ne kamar yadda Allah ta'ala ke ce mana fal mudabbirati amra a cikin mala'iku akwai waɗanda su aikin su tadbiri gudanarwa abin da ya shafi jagorancin duniyar na Allah subhanahu wata'ala ya raba musu aiki akwai waɗanda aikin su ne kado isken girgije su tanado shi su kai shi nan wasu masifu kaza an za su faru su ne aikin masu tarewa wasu abubuwa mala'iku kamar yadda muka ji tun muna yara ana gaya mana a ce sun mala'ika rizwan su ne masu mala'ikan ruwa ko akwai mala'iku daban-daban wanda Allah subhanahu wata'ala ya kallafawa ayyuka na gudanarwa a cikin wannan rayuwa to irin wayannan mala'ikun yin imani da su wayanda Allah ya sa wal imanu bihim da yin imani da su fil haqiqa juz'un min al imani billahi subhanahu wata'ala wani bangare ne na imani da Allah madaukakin sarki wa qad bayyanat al ayatu fi akhiriha haqiqa ayat nan ta yi bayani a karshen ta masiral ladina yajhaluna hadhihi al haqa'iq makomar wa'anda suke jahiltan wannan haqiqanin haisu qalat lokacin da take cewa wa man yakfur billahi wa malaikatihi wanda ya kafirta da Allah da mala'ikunsa wa kutubihi da littattafansa wa rusulihi da manzanninsa wal yawmil akhir da ranar ƙarshe faqad dalla hakika ya bata dalalan ba'ida bata wanda yake mai nisa nan an kawo wanda ake ce musu usulul iman guda 5 ɗayan ne ba an bata shi anan ba wanda menene wayannan abinda ake ce musu rukunai na imani guda 6 ne kaga nan gurin imani da Allah da imani da manzan Allah ko manzannin Allah gaba daya da mala'ikun Allah da littattafan Allah da ranan lahira kaga 5 sai imani da kaddara khairuhu wa sharruhu to wajen janibin kaddaran nan anan ne ake samun matsala nan ne mutane da yawa musamman a mu a Najeriya fahimtar dama darasin kaddara ko ilmul kalam ilimi mai zurfi na aqida yana da wahala tafasilinsa sai kuma ya zama an samu sabani a tsakanin adliya da asha'ira adliya nan in shi'a suna ciki da mu'tazila ana ce musu adliya asha'ira kuma su ne majoritin malaman ahlus sunna muna da sabani akan fassarar kaddara wajen bayani akan abin da ya shafi al-husn wal qubh tun daga farko cewa shin abu ya zama mai kyau ko ya zama mummuna shin wannan shar'iyyani ne ko aqliyani ne shi shari'a ce ke iya cewa abin nan na da kyau ya zama yana da kyau ko kuwa a'a hankali ma yana iya riskakkensa ko rashin kyansa nan malaman asha'ira suka ce kwakwalwa ba su da majali a wajen fassara cewa wannan abin na da kyau shari'a ce kaɗai ke wannan aikin don haka kenan da a ce shari'a ta faɗi wani abu za a iya yi wa muga dukan ɗan ƙaramin yaro maraya a zane shi inda za a samu ruwaya a ce yana da kyau ka zane maraya shi ke nan ta wannan abin shi ne mai kyau hankali ba zai iya fahimtar cewa wannan abin ba mai kyau ba yan adaliya suka ce a
hankali yana iya gane cewa dukan maraya bai da kyau, don haka shari'a ba za ta iya inganta shi ba. su ma sun ce shari'a ba za ta ce abu kaza duk a doki maraya ba, amma ba za ta iya gane cewa dukan maraya mai kyau ne kuma da kyau ba sai in shari'a ta faɗa, ƙwaƙwalwarka ba za ta gane ba. wannan ne abinda aka zurfafa akan bincike har abin ya zo wajen fassarar abin da ya shafi kaddara. me ma'anan qada wal qadar? qada shine hukunci da Allah subhanahu wataala yakan yi bayan ya kaddara abu. Kaddarawa shine kasafi. yanzu ba ana budget ba, kowace kasa tana da budget ɗinta na shekara, wanda Allah subhanahu wataala yake yin budget ɗin arzikin duniya gaba ɗaya a shekara a ranar daren lailatul qadr. shi yasa kan mutane su wasa a makarantar Ahlul Musa nan ne daren lailatul qadr guda uku ne kamar yadda muka sani, daren 19 da daren 21 da daren 23, wa'annan guda uku. amma a ruwayar da Abdullahi bin Abbas ya kawo, wanda malamai da yawa suna gini a kanta, cewa banda ruwayar da ke cewa an bar shi a daren 10 ne dai na ƙarshen watan Ramadana, to akwai wannan ruwayar da ake waito Abdullahi bin Abbas yake cewa daren 27 ne a duniyar sunna. saboda haka wasu sukan ko da sun raye gaba ɗayan daren 10 saboda a dace da samun shi, to kuma daren 27 suna keɓewa. me yasa daren Allah subhanahu wataala ya kiraye shi da lailatul qadr, daren kasafi? a irin wannan daren Allah ta'ala yake kasafta dukkan arzikin da zai wa al'umma na shekara. to kaddara din nan shine abin da aka kaddara maka. an kaddara shekaru kaza, arzikinka kaza, zaka sha ruwa kaza, zaka ci abinci kaza. to amma wannan kaddara din Allah subhanahu wataala kuma bai daure ka da ita ba. a cikin kaddara wanda Allah subhanahu wataala yayi ba kaddarawa ɗaya bane, ya sanya kaddarori kowanne da sababinsa. misali an kaddara maka cewa za ka iya rayuwa kwana ɗaya a duniya idan aka samu matsala wajen yanke cibiyar unguwar zoma. idan aka yi sa'a babu awa'iq da suka zo, to za ka ƙara shekara haka kai kaza, za ka iya shekara kaza. to wa'annan shekarun dukansu kaddara ne, amma da sharuɗa. shi yasa malamai suke bahasin cewa akwai al-taqdirul mashrut, akwai al-taqdirul mahtum, akwai na sharadi wanda Allah ta'ala ya tsara, akwai kuma mahtumin da baya iya canzawa. amma ajali akwai musamman, akwai ajali kuma mutlaq, akwai wanda an ambace shi ne, akwai ajalin da shi baya karban canji. to muna ɗauka cewa duk wani abu da kaga Allah subhanahu wataala ya kaddara nan, to kuma ya baka dama a irin wannan duniya din cewa akwai abubuwan da zaka yi. ruwaye kuma na inganta wannan. misali, la yadruddul bala illa du'a. wannan hadisi ne sunna da shi a suna kawo shi, cewa ba abin da ke mayar da bala'i sai addu'a. me ma'anar shi? an rubuta maka wani bala'i ya same ka, amma sakamakon addu'a sai ai fatali da shi. haka nan as-sadaqatu tadfa'ul bala. sadaka tana ingiza bala'i. da irin wannan ne ma ruhullah Isa ibn Maryam ala nabiyina wa alayhi salam ya taba gaya wa sahabbansa da ake bikin wata amarya da ango, yace Allahu akbar, kaga suna biki alhali gobe cikin daren nan aka kaddara musu mutuwa. shi ya gani, Allah ta'ala ya bashi ikon yana ganin abubuwa da yawa. kashe shi Allah ya mishi Allahul mahfuz ya gani, gashi a rubuce za su mutu gobe a daren. sai ga mutanen nan da safe ba su mutu ba, aka ci gaba da sha'ani. hawariyun suka zo suka same suka ce, ya ruhun Allah, mun san maganar ka ba ta da tashi, ka sani ne daga Allah, amma gashi Allah subhanahu wata'ala ya raya mutanen nan ba su mutu ba. sai ce a duba ƙarƙashin falansu. ana duba sai ga wani kumurci wanda shi aka kaddare kashe su a wannan daren. ya ce to sadaka aka yi a bincika, an yi sadaka
kan Allah ya kare ango da amarya a wannan bikin. Iyayen ango da amarya sun yi albarkacin sadakansu sai aka canza, aka tankuɗa wannan, aka ƙara musu ne tsawon rai. yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Allah subhanahu wataala yana share abin da yaso, yana tabbatar da abin da yaso, saboda ummul kitab nashi ne. Ba wata fawa da take control Allah. Wannan shine bada. In kaji an ce ɗan shi'a sun yi imani da bada, wasu jahilai wanda ba su san islahin littattafan mutane ba su dinga shiga da kamar yadda suke shiga littattafan yan ɗariƙo, littattafan kaza. Ka je makaranta yan shi'a ka tambaye su me ake nufi da bada. Bada lahu ai zahara lahu. Zaharan lillahi ne aw lil khalq lil makhluq. Ya bayyana mana kai ya bayyana ma. Shine ma'anan bada. Bada ma'anarsa shine abinda a zahirinsa a matakin farko ga yadda aka ƙara maka, amma Allah subhanahu wata'ala sai ya canza. Shin yana nufin Allah bai san sai canza ba? Allah ya sani. Ba muna cewa zahara lahu ba da allam yakun ya'lam bane, wanda littafin maqaid imamiyya daga Imam Sadiq da Imam Bakir imaman mu ke cewa duk wanda ya ce badalillahi bada'u jahlin faqad kafar, wanda da yace ya bayyana ma Allah a matsayin Allah bai sani ba sai bayyana gare shi, to wannan kafiri ne. Yau shi dan shi'a da wannan ilimin da aka sani a gidan manzo da iyalan ahlul bait ce wai za su imani da wannan. A abin da ake nufi shine kada ka tsammanin cewa ku gidanku an kaddara muku talauci kamar yadda yake a arewacin Najeriya, ce sun haka Allah ya suwa ne sun gaji arziki. Babu wani wanda aka kaddara mishi talauci, wani aka kaddara mai arziki. Za ka iya fita daga wannan silsilan kamar yadda muka ji labarin 'yan Indiya, sai a shekara 800 a gida ana gadin talauci saboda kawai silsila ne. Su wa'annan dole, su wa'ancan bujuwas masu kuɗi ba za su yadda su buɗa wa ɗan talaka ba, ko aure ba za a yadda yi. Su isu ne saboda kada ya shafa musu talaucinsu. Wannan tsarin a yayi ba. Yunkurin mutum wa allaysa lil insani illa ma sa'a. So kokarinka da himmarka da dagewarka zaka samu yana da tasiri wajen canza maka tsari. Mutum zai iya zama yayi ta cewa a kin da Allah ya tsaga mishi bayana shi abinci, yana raba da ni duk inda inuwa ta biye ni. Wani ne hankali da suke bin inuwa tare shi sai kama hanya ya je makaranta. Gashi na alhamdulillah a garinmu an samu da jami'a ko babu a cikin garin Gombe. Ga duk lokacin da ka samu kanka ko me kake yi, akwai harkar gyaran takardu, akwai waye in kai tsarin da za ka bi. Da can kayi karatu, kayi wasa da karatunka, yanzu ga yara takardarka ka fara kokari, sai kaga Allah ta'ala ya canza maka rayuwa gwargwadon mai himmarka da canjin. Kan ka taba yadda ko ko a kasuwanci ne ka ga da wannan kai ba nasara, to dole ne sai shi canza wani din ka gani. Wani lokaci mutanen da idan ma yana gari yayi ya nemi arziki a garin ya gagara kawai sai ya canza gari. Ardullahi wa ta'a, kasa Allah na da wata sana'a ya gaba zai iya yin ta a garinsu ba, in yayi za a dinga kai mai labari waɗanda suka san shi, tare aka tashi a dinga mai izgili ana dariya, sai je inda ba wanda ya san shi. Ya kama sana'ar da inda a garinsu ne za a ga kama akwai kaskanci, amma a can garin da ba wanda ya san shi, ba wanda zai ji cewa kaskanci ne. Yayi ta yi daga wannan sana'ar ya ƙara wata, daga wata ya ƙara wata, har ya zama ya tale. Wani malami Jawaji Muguni yake kawo wannan latifa ne a cikin littattafan shi, wanda yake kawo yadda Allah yake iya canza gwargwadon tunani kaɗan. Wani ƙwara ne, wani Labanis ya tafi Italiya ko Faransa, ɗaya daga cikin wa'annan biyun namanta. Irin ya fita neman kuɗi, amma shi bai san buhin ba, bai karatun komai ba, ga bai da jayi, ba a rabi ba boko. Na ce ba a rabi na ilimi,
duk da shi balarabe ne a yayi ba boko, duk inda ya nemi aiki bai samu ba, a ƙarshe rasa inda za shi sai je coci yana neman koda ya zama mai shara, musulmi ne a cocin majami'a, aka ɗauke shi sharan coci, sai lokacin biyan albashi ya yi, sai masu biyan albashin sharan coci suka nuna mai inda zai sa hannu ya karɓi kuɗin shi, sai ta aida ya sa hannu ba zai san abin nan, sai suka fusa suka ce ka san kai jahili ne za ka shigo aka kore shi. To wannan korar ita ta ƙara fusata shi, sai ya zama ya ce kai dole ya yi tunani, me yasa ba zai tunani ba, zai ci gaba da kaskanta, ya yi imani ba Allah ba ne ya kaskanta shi. Kawai abin da ya fara yi sai ya zama dodon bola. Ban sani ba ko ana haka kuke ce musu, masu zuwa bola suna bincike ko za su samu wani abu su je su sayar. Me kuke ce ma wannan? Na gwari? Na gwari? Na faɗa daidai? Ko kuma bola jari? To mu babban bola ko dodon bola ko bola jari. To haka ya zama, ya dinga bin bololin turawan nan, yana tsintsince abubuwa, yana zuwa wajen 'yan kolinsu yana sayarwa, yana tari, yana sayarwa, yana tari, har ya samu jarin da ya fara business. In takaita muku labarin, kafin ka ce kwabo sai gashi ya zama ɗaya daga cikin manyan maloniyoyin da ake irga su a kari a Italy ne. Yau Italy yanzu na gani, saboda taron da aka yi na manyan masu kamfanoni ya zama sakataren shi sai mai PhD ya ɗauka, malamin jami'a ne, ya yi dobulin ɗin kuɗinsa kawai don ya zama shi ne sakatare, don ya huce takaicin shi jahili ne. Lokacin da aka je conference na manya-manyan hamshakan masu arziki a Faransa ya zo, to a inda aka zo yin rubutu da komai da ake sawa, shi sakataren shi rubuta abubuwa da ake irin takardar munzo din nan, kun san irin wayannan tarukan akan rubuta mutum ya faɗa, to shi sakataren shi rubuta inda zai sa hannu yana da tawada shi, tun daga lokacin ya ƙi yadda ya koyi signing, sai dangwala tawada ya danna, sai wani mai kuɗi a cikin manyan hamshakai daga wata ƙasar ya zo ya ce ya baka sa hannu ba, ya ce ban iya karatu da rubutu, ya ce amma ka yi asara, ya za a yi kamar a ce bai karatu, ya ce ai da na iya karatu da rubutu da yanzu haka ina nan a coci ina kwadago ina shara. Saboda haka ne ko ba haka bane, saboda zuciyar shi ta mutu a lokacin, yana ganin yanzu ya samu aiki, da ya iya karatu da rubutu, ya yi saini ya karɓa albashi, da haka zai ta yi hayar tsufa. Ya ce albarkacin rashin iya karatu da rubutu ne haka ganna a nan gurin. So wannan himma tana iya fitar da mutum ko ba ta iyawa? Tana iyawa. Yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. So maganar kaddara da ake magana, kaga mutum ya jaba wa kansa matsala, ya ce Allah ne ya kaddara masa wannan zaluntan Allah subhanahu wataala. Da gaske ne mu a wajen mu mun samu cewa fassara ce da mafi yawan azzaliman shugabanni da aka yi a tarihin musulunci su suka karkiro wannan aqidar na komai a jingina wa Allah, saboda su kubutar da kansu a zaluncin da suke yi. Yazid lokacin da ya kashe Imam Hussein ya abin da ya dinga cewa kenan, qul allahumma malikil mulk tu'til mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Wa Imam Hussein Allah ya wulakanta shi Allah biyadikal khair innaka ala kulli, so Allah ne ya bashi mulki. Wannan mummunan fassara ne da ta jahilci. Ire-iren wayannan fassarar ne zaka samu wasu suke yi. An ce Imam Ali ya kasance a gefen wani garu yana kishin gide, sai gari yana kiki, wani daga cikin sahabbai, ba sai na faɗi suna ba, yana kallo a gefe ya ga Imam Ali zai can. Imam Ali zai fahimci wannan garin na da matsala, sai ya tashi fitansa, ya Ali a tafiru min qada'illah,
ya kake gujewa hukuncin Allah yace asharu min qada'illahi ila qadari na gujewa hukuncin Allah zuwa kaddara Allah Allah ya hukunta in na saura anan garo ya fado ya karya mu ya la'alla shi abin da ya so kenan yana so ya wata fassara sai na kauce tunda Allah ya baka iko ya baka idraki ana son a ce mutum na da zaki kana da himma kana iya canji saboda lokacin da Allah subhanahu wataala yake ce mana a littafin shi inna Allah la yughayyiru ma bi qawmin sai aka ce hatta yughayyiru ma bi anfusihim yughayyiru wato suna iya canza Allah baya canza abin da ke tare da mutane har sai mutane sun canza abin da ke tare da su kansu wato mutum na iya canzawa so wannan shine cikon wanda ba a kawo shi a wannan ayar ba kaddara yana cikin rukunan imani sai kuma guda biyar imani da Allah da manzanninsa da littattafansa da mala'ikunsa da ranar alkiyama an gane sai kaddara khairi wa sharrihi wa man yakfur billahi wanda ya kafirce wa Allah wa mala'ikatahu da mala'ikunsa wa kutubihi da littattafansa wa rusulihi da manzanninsa wal yawmil akhir da ranar karshe faqad dalla haqiqa ya bace dalalan ba'ida bata mai nisa wa fi hadhihi al-aya a cikin wannan aya utubira al-iman wajiban wa daruriyan bi khamsati mabadi an dauki imani dai wajibi ne kuma tilas ne akan abubuwa guda biyar a wannan aya din bil idafati ila darurati al-iman bil mabda' wal ma'ad kan dole ne mutum imani da makoma mafara da makoma fa innal iman lazimun wa daruriyyun imani lazimi ne kuma tilas ne bin nisbati ila al-kutub as-samawiyya wal anbiya'i wal mala'ika bayan ka imani da Allah shine mabda shi ya samar da kai sannan ma'ad ita ce makoma sai kai imani da manzannin Allah mala'ikun Allah da sauransu littattafai inna itibari dalalat ba'id da Allah ibaratu dalalat ba'id da Allah ta'ala yace faqad dhalla dalalan ba'ida ya bata mai nisa ibaratun daqiqa yace wannan wata kalma ce wata ibara ce mai dikka wa ta'ani abinda take nufi annal ladzina la yu'minuna bil mabadi al khamsa wa'inda basu imani da wayannan abubuwan guda biyar ba na rukunin imani almaratu zikir wanda aka ambata yanzu qad injarafu ne ma'anan injarafu ay zahabu kulluhum kharij as-sirat dukkan su sun tafi wajen hanya aw tariq al-mabda'i ko kuma hanyar da ya kamata su bi wa anna audatuhum ila hadha at-tariq kuma koma wasu zuwa wannan hanyar la tatahaqqaqu bi suhula ba za ta yi cikin sauki ba saboda haka kan mutum in za ka yi abun ka tafi a hankali kamar yadda iraniya ke kawo misali cewa in za ka ɗaga ni kaɗan saboda in mutum aka ɗaga ka kai ka san duk ɗaga ka ake in kai nisa lokacin da aka sako ka ya za ka yi sai ka kare da ya miƙewa zai ma wahala saboda haka masu ɗaga ka da masu zuga kamata ya su dinga yi daidai yadda in aka sako ka sai ka dire a hankali zai ka iya mai ƙara tashi to a nan gurin lokacin da mutum ya dinga bin bata mai nisa to zai iya kaiwa kuma shirya ya yi mai wahala aya ta gaba Allah subhanahu wataala yake cewa innal ladzina amanu wato aya ta 137 zuwa 139 innal ladzina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa izdadu kufran lan yakun Allah liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيفترون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا مكومر منافقين تماشيا مع البحث الذي ورد في الآية السابقة شيء قبا دتتيا akan bahasi kan ayar da ta zo wacce ta gabaci wannan wallazi tanawala wada'ul kuffar wa dalalihim al-ba'id wanda ke bayani akan yanayin kafirai da batan su mai nisa
tushiru hadhihi al-ayat al-akhirah wa ina ayoyin na karshe suna ishara ne ila wada'i majmu'atin min al-kuffar zuwa ga yanayin wasu daga cikin kafirai allazina yatalawwanuna fi kulli yawmin wa inda suke rikida shine talawun suke rikida fi kulli yawmin talawunan harba'u suke rikida a kowane lokaci irin rikidar wahainiya ban sani ba nan kuma wahainiya kuke ce mata to hawainiya hawainiya mu ma hawainiya ne ko sai na ce wahainiya hawainiya to ita hawainiya kun ga yadda take in ta je kan bakin abu sai ta zama mai baki in ta je kan farin abu sai ta zama farija sai ta zama ja to su ma waɗannan mutanen haka suke wannan bai kamata mutum ko a siyasance zama haka ba gaskiya ɗaya daga cikin matsalar mu a Najeriya muna da irin wa'annan akwai wanda suke cewa su ba za su yi azumi ba akwai 'yan siyasa a ƙida muna fata nan gaba a dinga maimaita su wa'anda su hatta a siyasa suna da manufa ne zai kalli menene a ƙidarsa me yake son ya cimma a sirrin shiga siyasa da ya yi shin yana so ya shiga siyasa ne da nufin kawo canji a cikin al'ummarsa kuma wani irin canjin yake so to sai lura wace siyasa ce za ta taimaka wajen haifar da wannan a kudurorinta da irin jigajiganta sai kaga ya tsaya kyam ba zai zama yau yana nan ba gobe yana can jibi yana ina can ɗan arewacin najeriya sun fi yin haka ko akwai waɗanda suke ne kan katanga sai a ce ai akwai 'yan katanga yana jira ya ko ina ta faɗi sha shi abinda menene jokar shi baya faɗuwa ko yaushe talawuni yana da matsala ana son ka zama kaifi ɗaya shi na nan gurin ayin nan abinda take magana kenan fahim fi yawmin ila janibil mu'minin wayannan mutanen wata rana ka gansu a bangaren mu'mine wa fi yawmin akhar ila janibil kuffar a wata rana ka gansu bangaren wato suna tare da mu'mine wata rana tare da kafirai summa ila janibil mu'minin sannan su ƙara dawowa bangaren mu'mine wa fi nihaya ila janibil kuffar a ƙarshen lamari dai sai kaga sun ƙare da kafirai al-mu'anidi wayannan da ke da rigima da kiyayya da fada da sakon Allah subhanahu wataala mafi yawan lokaci haka za ka same su hatta ya mutu ala hazil hala har su mutu a wannan yanayin a wannan halin fal'ayatul ula min al-ayati salat al-akhirah aya ta ɗaya daga cikin ayoyi uku na ƙarshen nan da muka karanta ta tahaddasu an masira afradin ka haula tana magana ne akan makoman mutane kamar irin wa'annan fatu'akkidu tana karfafawa bi anna Allah lan yaghfir lahum abada irin wa'annan Allah ba zai gafarta musu har abada ba wala yushidhum ila tariqis sawab ko ba zai shiryar da su zuwa tafarkin daidai ba saboda ba daidan suke so ba kullum ko a kungiyancin kaga mutum ya yi tsayawa yayi abin da shi ne yau yana waccan kungiyar gobe yana wannan kungiyar masu addini ma ana samu wannan irin sifa ta munafukai sifa ta waye sai ga mutum a'a kaka shiga kungiya sai ka tabbatar da ka amince da wannan kungiyar sakon da take dauke da shi ya daidai da aqidarka ko bai ba in yayi daidai da matafiyarka to kakka munafince su kakka zama munafiki a wannan kungiyar da kace kana kai intima'i zuwa gare ta ka yarda da ita amma lokacin da zai zama na kana ciki kuma kana mata zagon ƙasa akwai su ko babu to a ƙarshe sai mutu ya samu la'ana sai zama irin wannan sifan ita ce ta same shi ta munafukai wa'inda yau suna can gobe suna can irin su Allah ta'ala ke cewa innal ladzina amanu wa'inda da suka yi imani sun makafaru sannan suka kafirce sun ma'amanu sannan suka ƙara imani sun makafaru sannan suka ƙara kafircewa sun mazdadu kufran sai suka ci gaba da ƙarin kafirci wato kafirci ya zama shine makoma na ƙarshe lan yakunillahu yaghfir lahum to Allah bai zama mai gafarta musu ba wala li yahdihum sabila kuma ba zai shirye da su tafarki ba saboda ba shiriya suke nema ba ina haka sulukul
harba'i irin wannan hanyar na hawainiya wannan tafirkin na tafiyar hawainiya fitalawunin mutawali a wajen rikida da caccanzawa ba ɗaya ba ba biyu ba ima an yakuna nadi'an min al-jahli ko da ya zama ya samu azali ne daga jahilci wa adami idrakil usus al-islamiyya da rashin sanin tushen musulunci wa imma an yakuna khutbatun nafazaha al-munafiqun ko ya zama wani hanya ne da munafikai makiya ta farkin addini suke aiki da ita wal kuffar da kafirai al-mutatarrifun wayannan masu ta gona da iri min ahli al-kitab na daga ainihin mazuwa littafi li za'za'at imanin muslimin al-haqiqiyyin dan sarauna na imanin musulmi na hakika sai a samu mutum daga cikin ahlul kitabi yazo yana sanya raunana musulmi kamar da a wani waje Allah ta'ala ya ga mana ku je ku yi imani da safe da yamma ku ce kun kafirta ko sa dawo sai mutum da yawa su zo su samu annabi ce mun yi imani mun zama kaza farkon bayanan mazhabin ahlul bait an samu wannan sai a turo mana wasu sai su ce mun zama shi'a sai bayan kwana biyu sai su koma su ashe mun gano ma ashe shi'ancin nan bata ne ko je wani ya turo min takarda test yana cewa wai yana sauraron wa'azina yana so ya zama ya shiga mazhabin shi'a ya ake shiga ina ban san yadda ake na shiga ba kai ka sani shi'ancin nan dai musulunci ne in kana son ka sani musulunci ne kawai bin musulunci na hakika da yadda da wilayat ahlul bait shikenan ka zama shi'a ba zuwa masaba za ka yi baka rufe idan ka ko ka dauki wani abu ko wani salo ka zo mai maka wankan tsarki mu ce mun saka a shi'a duk wanda ya faɗa haka ƙarya yake mu shi'ancin mu ba haka yake ba shi'ancin mu imani da hakikanin musulunci ne ba ka sake kalmar shahada ba ka sake duk da akwai wani shaidani wani mai suna abin nan yasir habib wani tsinanne wanda marja'iya ta tsinewa mutumin kuwaiti ne wanda ke wa 'yan mulkin mallaka aiki a kuwaiti za ga ana yawo da shi a cikin hotuna a whatsapp da sauran kafafen yanar gizo da sauransu irin wayannan mutanen wayanda su dama an dasa su ne an dauke su kwangila ne tun a kuwaitin ya yi maganganu a kan matan annabi wanda maraji'in mu gaba daya sun la'ana ne da cewa wanda ya tozarta gidan annabi to ya tozarta manzon Allah ne dole a cewa mijin iya baba lokacin da Allah subhanahu wataala ya kiraye matan manzon Allah da ummahat iyayen mu'minai wa aka girmama da wannan abu manzon Allah saboda hurumin manzon Allah a kare mishi aka hana ma sauran mu'minai hatta auren su to sai wani yazo ya wulakanta matar yau lokacin da mutum ya wulakanta matar baban shi wa ya wulakanta babansa so irin wayannan shaydanin sai Yasir Habib akwai su wanda wani lokaci za a iya ganin shi ga wani nan wai zai zama shi'a zai shi'antar da shi sai ya sa shi ya jaddada kalmar shahada ya tsine wasu sahabbai yayi waye wallahi shaydana ne kuma shi ya sarhajin din nan lokacin da yayi wa'annan maganganun ijma'i ne na malaman Kuwaiti aka yanke mishi hukunci na tsinuwa da gwamnatin Kuwait aka daure shi shekara sama da 10 a prison amma sai wata sarauniyar Ingila ta aiko cewa dole ba ta amince da wannan hukuncin ba me ya gamanta da shi ba mu sani ya zama na a dokar Kuwait ba a iya yi wa mutum afuwa in bai shiga prison bayan hukunci na akalla wata 6 ba suka ce to za su mai afuwa amma a kyale shi ya shiga prison na wata 6 da sharaɗin su kore shi cire miki 'yan kasancin Kuwait cewa yanzu shi ba ɗan ƙasa ba ne sarauniyar Birtaniya ta ce mun ba shi ya zama ɗan Ingila ta ce ba ta amince ko sati 3 ya ƙara
wannan ya tilasta sai da aka yi wa dokar garan bawul. Sarkin kuwaiti ya yi menene ake cewa afuwa wa sama da prisoner 30 saboda a jefa shi ciki. Shi wannan Yasir Habib din daga London yake aiko da wannan shaidanan. Dukkan maraji'in shi'a sun la'ane, amma shi ne za ka ga ana wa'azi ana nunawa kun ga 'yan shi'a ga aƙidar 'yan shi'a. Allah ya tsine mai da ire-irensu. Duk wanda ya zagi manya-manyan sahabban manzon Allah, Allah ya wulakanta shi. Wanda ke son ya wulakanta iyalan annabi, Allah ya wulakanta shi. Saboda mu a wajenmu in dai da gaske sahabi ya taimaka wa manzon Allah, ka yaƙe shi wa ka yaƙa manzon Allah. Amma sahabin da ya cutar da manzon Allah, ya kashe 'ya'yan manzon Allah, ya yi musharaka, wannan bai da wata kima mu a wajenmu. Ire-iren wa'annan wanda manzon Allah yake suhukan liman baddala ba'di asihil wahari, to irin wannan mu ba su da kima wajen. Amma a ce ga wasu bayan Allah mun san irin hidimar su musulunci, ya zama wai wasu aqida su ce fada da irin wa'annan, to gaskiyar lamari ba dai irin shi'ancin da mu muka koya ba irin shi'ancin da muka karanto a makarantun da cibiyoyin ilimi ne shi'a ba. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu a cikin waɗanda za su riƙe addini na gaskiya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.